to yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sunna ne mai asali mai karfi, amma yana da ladabi, yana da ladabi, yana da ladabin da ya dace a ce ga ta hanyar da za a yi, yana da ladabin lafuzzan da za a yi amfani da su. Ba manzan Allah ne shin ya tashi mutum sallallahu alaihi wasallama ya yi magana cikin ya hudu ba ga wani wafd da suka zo, ya fara magana ya ce man yuti illaha wa rasulahu faqad rashada wa man ya'sihi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya zauna. Sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam a hadaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, ma'ana baka iya kyautata yabo ga Allah da manzan Allah baka zauna. To saboda haka ashe kyautata yabo ga Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ma yana bukatan karatu, yana bukatan aje wajen malamai. Da gaske ne ana kuskure sosai cikin abin da ake jinginawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a waƙoƙin da ake yadawa na yaban manzan Allah. Da gaske ne akwai kurakurai kwarai da gaske. Saboda shauki ba wai za mu ɗauki zahirin ma'anan kalmomin ma wanda ya yi hukunci ba, saboda soyayya ne shi kanshi bai san abin da yake faɗi ba, amma irin kalmomin da za a ce ne da ni ne zan faɗa abin da wannan mawaƙin ya faɗa, da hukunci na ba irin hukuncinsa ba ne, so da na san ma'anan abin fiye da yadda ya sani. Ko za a ga ana mai da Allah mabukaci, wai cikin yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai a rika mai da Allah kamar mabukaci zuwa ga manzan Allah. Ko ba a waka ana faɗin maganganu irin waɗannan lafuzza, haɗari ne babba. Allah subhanahu wataala ba wai sai ka yi su'ul adabi ga hadaran Allah sannan za ka yabi manzan Allah ba. Manzan Allah baya son yaban da za a rashin ladabi ga Allah a ciki, baya so. Da aka ce wa man ya'sihi ma, manzan Allah ya ce a zauna, baya son magana. Wai fa saboda human da aka ce ne Allah da manzan Allah aka yi masu damirin biyu, ya ce baya so. In dai za a yabi Allah kawai a ce wa man ya'sihi. Dan me za a ce wa man ya'sihi ma? Ya ce a zauna baya son yabon annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. In kuma za ka fara lissafa abubuwa da ya yi irin wannan sallallahu alaihi wa sallama, ya isa wani karatu wanda za a yi awoyi ba iyaka ana yi cikin girmama janabin Allah. To janabin Allah ba a wasa da shi, ba a wasa da shi. Ba wai hadarar Allah subhanahu wa ta'ala ba ta bukatuwa zuwa ga bayinta. Hadaran Allah subhanahu wa ta'ala baka ga